falalan sallan nafilan da ake yin ta a cikin daren 11 ga watan Ramadana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya ba shi dama ya yi wannan sallan a cikin daren 11 ga watan Ramadan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaba ɗaya kana yin ta Allah zai gafarta maka zunubanka wanda ka yi su a farkon rayuwanka da waɗanda za ka yi su a ƙarshen rayuwanka albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallan nafila ana yin ta ne raka'a 4, sallama 2. A cikin kowane raka'a za ka biya fatiha ƙafa 1, sai ka biya inna anzalnahu fi lailatul qadari ƙafa 7. Ƙafa 7 idan ka idar za ka biya la haula wala quwwata illa billahil alil azimi ƙafa 70, sai ka biya salatin annabi Muhammadu ko da ƙafa 3 ne, inda iko kai ƙafa 70, sannan sai ka biya sunan Allah ya gafuru ya gafuru ƙafa 100 daidai. In ka yi Allah ya yi maka gafaran dukkanin zunubanka na farko da na ƙarshe albarkacin shugabanmu, jagabanmu, matseranmu, madafanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gafara, ya gafarta ma iyayenmu, Allah ya gafarta ma al'umman annabi gabaki ɗaya.